Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus KENAN YILDEZ, wadda ake alakanta shi da manyan ƙungiyoyin Turai da dama, a cewar Right Yospor. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ta bayyana ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ERLING HAALAND a matsayin wadda zai mai mata gurbin ɗan wasa Vinicius Junior. Rahotanni sun nuna cewar ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Brazil baya jin daɗin kasancewarsa a ƙarƙashin mai horaswa Xabi Alonso, kuma ya daɗe yana tattaunawa akan batun kwantaraginsa tare da ƙungiyar 'yan ta ƙasar Sifaniya. Ƙungiyoyi da dama daga gasar Saudi Pro League da ke ƙasar Saudi Arabia suna sha'awar siyan ɗan wasan na gefen hagu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG su ma sun shiga jerin manyan ƙungiyoyin Turai da ke zawarcin ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Brazil idan har ya kasance zai bar ƙungiyar Real Madrid a nan gaba, cewar kafar yada labarai ta Diaro AS. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Spotlight Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko. Anan kuma za ku ji cewar kungiyar kwallon kafa ta Tottenham da ke gasar Premier da ke gasar England na tunanin zawarcin dan wasan kungiyar kwallon kafa ta West Ham United da kuma tawagar kasar England Jarrod Bowen, kuma za su iya kashe akalla kusan fam miliyan 60 kan dan wasan gaban mai shekaru 28 da aihuwa a gidan duniya. Dan wasa Jarrod Bowen ya sanya hannu kan kwantiragin tsawon shekaru 7 tare da kungiyar kwallon kafa ta West Ham United a cikin shekara ta 2023. Don haka yarjejeniyarsa ta yanzu tare da kungiyar kwallon kafa ta West Ham United za ta kare ce a cikin shekara ta 2030, a cewar kafar yada labarai ta PGS da ke kasar Sifaniya. Ta yin da kungiyoyin gasar Saudi Pro League ke yi wa tauraron dan wasan gaban kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Mohamed Salah har yanzu tana kan teburi. Dan wasa Mohamed Salah ya ci gaba da kasancewa babban abin harin kungiyoyin din na gasar ta Saudi Pro League, kuma an fahimci dan wasan na kasar Masar zai iya buga wasa a gabas ta tsakiya daga baya a rayuwarsa ta kwallon kafa. Ta yin da ke kan teburi ya kai adadin kusan euro miliyan 150 a kowace shekara. Game da matsayin jakadancin yawon buɗe ido da kuma zaɓin mallakar ɓangaren club ɗin a nan gaba, a cewar kafar yaɗa labarai ta TBR Football. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Spotlight Hausa don wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye.